Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Arewa NGTV. So a yau ina ɗauke mana da wata hanya wanda za mu rinka samun kuɗi a online, kuma zai ɗauke mu dogon lokaci muna samun kuɗi a online. Saboda haka idan kana so ka san wannan hanya ɗin kuma dai da za ka rinka samun kuɗi a online cikin sauƙi da wannan sabon bidiyon, ka biyo mu kai tsaye zuwa cikin bidiyon nan daga farkonsa zuwa ƙarshe. So wannan wani site ne wanda site ɗin nan za ka samu kuɗi da shi sosai kuma na dogon lokaci, wanda suna da coin nasu kuma coin nasu ya shiga kasuwa, wanda duk wani bayani dai da ya kamata insha Allah zan muku shi a cikin wannan bidiyon ɗin. So ba tare ɓata lokaci ba kai tsaye za mu shiga mu fara wannan bidiyon ɗin domin na nuna muku duk yadda ake rijista da wannan site ɗin da kuma yadda ake komi da komi har ya kai ga an fara samun kuɗi, wanda za ka ta samun kuɗi na dogon lokaci, wanda zai ɗauke ka dogon lokaci kana samun kuɗi sosai. So ba tare ɓata lokaci ba kai tsaye mu shiga mu fara bidiyon. So kamar yadda kuke gani idan muka shigo, wannan shine link da za a biya register. So already link din zan samu shi a description din wannan bidiyo. Idan nace description ina nufin in ka danna sunan bidiyon zaka ga inda nace ga link, kana danna link din zai kai ka inda zaka yi register. So akwai kuma wasu abubuwan da dole zan saka su ne a cikin WhatsApp, wannan group na WhatsApp din da haka zan ajiye link din group din shi ma ka shiga. Akwai kaman contract address zan saka shi a cikin group din, saboda anan ne zaka iya daman ka samu ka kwafi wannan contract address din a cikin wannan group din namu kenan. So abun da zaka yi na farko idan ka zo ka danna link din kamar haka ne, yanzu na danna shi kamar haka. So kawai zai kai ni directly inda zan yi register. So amma ni na riga da na yi register da wannan site din, zan nuna maka hanyoyin da ake bi a register da shi da kuma yadda ake a fara aiki da shi ba tare da bata lokaci ba. So kamar da kuke gani in ka danna link din kaɗan jira shi kaɗan, in ya buɗe zai kawo ka wannan fiska kamar da kake gani. So in ya kawo ka wannan fiska ga abubuwan da zaka ciccike kamar haka. So abu na farko, kafin mu je ga ciccike wannan abubuwan din dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗina, kar ka manta ka yi min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye. Da Allah ku taimaka ku yi mana liking, domin liking shi yake sa YouTube su rinka tallata bidiyon din, su rinka yaɗa shi duniya ta san bidiyon din, ta san da channel din. So na gode sosai, mu fara bidiyon. So abu na farko, in ka danna link ya kawo ka wannan fiska, abin da zaka duba nan wannan shine ake cewa sponsor, wato wanda ya gayyace ka zaka kalla suna a nan. So ba za ka goge wannan suna din ba. So abin da zaka yi kawai nan ba ruwanka da shi kenan. Misali kawai zaka zo ka nan zaka saka username naka kai ma, in ka ga dama zaka hada da number ko ka saka sunanka yadda ka so dai, zaka sa username din ka nan. So sai ka zo kanan sai ka sa name, sai ka sa ma'ana cikakken sunanka kenan. Wancan daban, wannan daban, username daban, wannan ma daban. Wannan zaka sa full name naka, sunanka cikakke. Nan zaka zo ka danna nan inda ka sa select country, zaka zabo kasanka, zaka ga ko a wani kasa kake zaka iya register da wannan site din, saboda site ne, babban site ne wanda sun kirkiri coin nasu, kuma suna so za su yi wasu abubuwa da ya kamata, kuma coin din su yanzu haka yana nan a kasuwa, yana nan a PancakeSwap. So kawai idan ka zo ka duk kasan da kake ka danna zaka zaɓi code din kasan ka, nan sai ka sa number wayan ka. So nan sai ka sa email ɗinka a nan gurin. So bayan ka sa email ɗinka a nan sai ka sauko ƙasa nan ka sa password ɗinka. Bayan ka sa password ɗinka sai ka confirming ɗin password ɗinka ka sake ka sa shi. So bayan ka sa ga wasu nambobi a nan, wayannan nambobi ka tabbatar za ka saka su a nan gurin din daidai, ga sunan anan za su baka wasu daban. So ka tabbatar ka sa su, za ka sa su daidai. So kana gama sa wa'innan abun nan din, kawai kai tsaye za ka zo ka danna nan inda ka sa create free account. So kana danna wannan za ka yi creating ɗin account ɗinka, zai zama na cewa ka buɗe account kenan. Idan ka sa komai daidai account ɗinka zai buɗu, wanda zan shiga account ɗin na ku gani kamar haka. So da zaran ka buɗe account ɗinka, in ka zo login zaka shiga ciki, zaka ga anan sun nuna maka cewa ga coin ɗin su anan da suka yi launching ɗinsa. Ba su daɗe da yin launching ɗin wannan coin ɗin ba. Gashi anan kun ga gashi nan sun ce idan ka zo kai investing ɗin wannan coin ɗin, zaka iya ka sayo coin ɗin kenan a Trust Wallet. So in ka zo ka saka shi, duk abun da ka sa za su baka 100%, wato za su ninka maka abun da ka sa. Sannan kuma daily za su na baka 1%, ma'ana za ka yi kamar staking ɗin coin ɗin su kenan. So hanya biyu ne, akwai da kuma zaka je kai recharging din USDT, wanda wannan USDT ita kuma kowane rana za ta rinka sauka maka, kana cirewa ko ka rinka wasu bukatun kan ka dama kai staking din coin ne a gurin, saboda
ga in yi daraja coin ɗin yana ci gaba da daraja kai dama kana da shi ka riga ka yi staking ba tare da ka samu wani matsala ba naka zai rinka sauka kenan a lokaci ba lokaci. Gashi nan Tans Mining sunan abun nan ɗin side ɗin. So already na kawo ka nan abu na farko, sai ka zo in ka gama duba bayanan zaka duba nan sai ka danna nan kai cancel haka. So bayan ka yi cancel in ka ja haka daga nan zaka ga gashi nan a nan inda aka sa login, sai kai login haka zai kai ka cikin account ɗinka. So za ku ɗan yi haƙuri, bidiyo yana da mahimmanci amma zai ɗan yi tsawo, da haka sai ka bi a hankali domin ka fahimci abun ɗaya bayan ɗaya. So already yanzu gashi za ka yi ka danna nan wanda aka sa login ko ka danna nan inda aka sa start mining. So duk inda ka danna daidai ne, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka, so zai yi sauri ya shigar da kai a ciki inda za ka yi login ka shiga. So already bari mu ɗan jira shi kaɗan ya shiga, ba zai ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan idan ya shigo, abun da zai tambaye ka anan zai ce anan ka sa wannan username ɗinka, anan ka sa password ɗinka, wato za ka yi login ka shiga account ɗinka. Duk sanda ka za ka shiga account ɗinka za su baka wa'innan nambobi, wato sai ka sa su kenan. So yanzu bari kawai na yi login na saka, kun ga gashi na sa username ɗin, na sa password ɗina, so sai yanzu ni sai in danna nan, sai in saka wa'innan nambobin kamar da kuke gani gashi nan 622892. Kai da su baka wasu daban, ba za su baka irin nawa ba. So kawai sai yanzu ni kawai sai ka danna login. So kana dannawa kawai ba tare da bata lokaci ba za ka ga account ɗinka ya buɗe kamar haka. Nan ma za su ƙara ma wannan sanarwar da ka gani a farko, kawai kai cancel ta tunda mun yi bayanin ta. So yana buɗe maka, idan kuka duba za ku ga anan an sa total earning, nan kuma today earning, wato abun da zai na sauka maka na dala a rana a nan, wannan kuma total abun da ka samu. So in ka duba anan kuma za ka kalla wallet ɗinka, wato wannan duk abun da za ka yi withdraw ɗinsa shine yake sauka a main wallet. Wannan wallet ɗin kuma shine wanda idan kai deposit ɗin dalanka a ciki zai sauka a nan. Minimum abun da za ka yi sawa daga dala 10 abun da ya sama, za ka yi sa daga dala 10 abun da ya sama ka zo ka sai hash power kana mining ɗin. Idan kuma ka bi ta ɓangaren in kuma ta ɓangaren coin ɗin ne, shi ma za ka je ka iya kai deposit ɗin coin ɗin, wanda duk zan nuna muku yadda abubuwan suke insha Allah. So already bayan ka kalla nan za ka zo ka danna wannan yanka uku haka. So kana dannawa kun ga nan gashi nan inda aka ce deposit. Zan muku bayani filla saboda haka bidiyon na san zai yi tsawo, amma ka daure ka fahimci bidiyon domin abu ne wanda za a samu alheri da shi sosai. So abu na farko za mu fara da inda aka sa deposit. Misali in za ka yi deposit aka a nan haka, so kawai sai ka zo ka danna nan inda aka sa deposit. So kana dannawa kun ga gashi nan zai kawo ka inda za ka yi generate wallet. Kun ga gashi wallet din TRC20 ne, TRC20 duka biyu. Za ka iya turo Trump, za ka iya tura USDT duk wanda kake so. Idan za ka turo za ka yi copy haka, in ka danna nan haka copy. So kun ga gashi nan ka copy kenan wannan wallet address din da za ka je ka turo shi wannan dala din ko kuma USDT. So da zaran ka je ka turo wannan USDT naka, in ka turo ta shine na nuna muku da za ka kalle ta a front wallet din nan kenan. So idan abun nan naka ya riga da ya shiga, so za ka zo ka danna wannan gurin da aka sa buy power hash. So in ka danna shi haka, a nan ne za ka zo ka yi investing. Kun ga gashi nan a nan za ka saya, a nan za ka ga yawan power ɗin da kake da shi waye da sauran. So kawai za ka zo ka danna nan inda aka sa buy hash fa. So kana dannawa, dama idan kai deposit ɗin dalanka za ka same shi, za ka ganta a nan. So idan ka kalle ta a nan USDT ka a nan za ka zo kai ticking a nan gurin haka. So bayan ka ticking a nan za ka zo ka sa adadin amount, za ka zo ka sa ID ka a nan, wannan suna kenan. Kun ga ana ai Suleiman ne haka kawai. So nan za ka zo ka rubuta sunan naka yadda yake. Misali in muka yi haka, kawai in kai haka shikenan kaga sunan ya fita, sunan ka ya fita haka. Sai ka zo nan sai ka sa adadin amount din USDT da kake so ka saka. So in ka sa wannan adadin amount din za ka zo sai ka zo ka danna nan gurin haka. So in ka danna nan gashi nan sai ka zo zaɓi na ƙarshen nan, sai za ka yi ticking din wannan. So kun ga gashi nan. So kowane rana za a rinka sauke maka adadin USDT da kasa, za na baka 1.35%, 1.35 kenan percent. So zai kuma ɗauke ka tsawon kwana 180. Kuma wannan na faɗa muku coin ɗin sun zaka ma yana nan a kasuwa. So duk adadin USDT da kasa za ka rinka samun adadin wannan percentage ɗin zai rinka sauka maka daily zai rinka sauka maka. Ga dama za ka yi withdraw ka sai da abunka. So in kai selecting ɗin nan haka, so abu na farko anan za ka zo ka sa nan password ɗinka na transfer. Password na transfer daban, na withdraw daban. So shi password na transfer lokacin da kai register za su baka password daban,
in ka ga dama za ka zo ka canja password ɗin ko ka riƙe wannan da suka baka. Nambobi ne da su bar ina jin guda 5 ne ko 6 ne, so za ka iya ka canja su. Akwai inda za ka canja password ɗinka na shiga ma na login ko kuma na transfer ɗin. So in ka ga dama ka ga za ka yi riƙe su za ka yi riƙe su. So bayan ka sa password ɗinka na transfer za ka zo ka danna nan submit. So wannan password ɗin ba na transfer ba ne, na login ne. So ina danna ma ba zai yi ba, zan iya goge kenan, sai ka saka na transfer sai ka danna submit. Shikenan kana danna submit za ka ga abun nan naka. In ka da fuskan dashboard naka za ka ga ya fara maka reading kenan, wato a rana za ka kalla ya sauka maka nan. In yi washe gari idan yi 24 za ka ya sauka maka nan, washe gari za ka ga ya zo maka total A ne, za ka ga ya fito a nan. In ya fito a nan kawai za ka je ka kai withdraw ɗin kayan ka tafiya kalau. Zai ɗauke ka dogon lokaci kana ta cirewa ko adadin SDT nawa ka sa. Misali muka sake danna yanka uku nan. So idan kuma misali za ka yi invest in coin ɗinsu ne, suna da application. za mu je nuna muku yadda za ku downloading application ɗinsu, amma yana da kyau ka yi register ta link ɗin saboda ya fi sauƙi, sannan sai ka je ka downloading application. So ta application ɗin zai fi sauƙin fahimta, amma register yana da kyau ka yi shi ta nan. So za mu je ta application na nuna muku duk yadda za ka je ka sai wannan abu nan, kuma inda za ka sai coin ɗinsu ne. Kana so shi ma ka sai coin ɗinsu gashi nan, za ka zo ka danna, za ka je ka kai za su baka wallet address kenan, za ka generate wallet address. BEP20 ne shi kuma na coin ɗinsu, za ka je ka turo coin ɗin in ka saye shi ta PancakeSwap, wanda na ce zan ajiye muku kwantar address ɗin da za ka iya kai swap ɗin coin ɗin a PancakeSwap ya zo kan Trust Wallet ɗinka. Daga nan sai ka iya ka turo shi zuwa cikin wannan site ɗin, shi ma zai rinka sauka maka. Shi kuma kamar da na muku bayani 1% ne zai rinka sauka, 1% ne zai rinka sauka. Za ka iya ka rinka withdraw ɗinsa, kuma yanzu haka coin ɗin yana nan yana tashi, kuma duka supply na wannan coin ɗin guda miliyan 15 ne da rabi, wanda yanzu haka yana ta tara holders wannan coin ɗin, kuma ba a daɗe da yin launching ɗin shi ba. Kwanan na aka launching ɗin wannan coin ɗin. So shi ma kai staking ɗin shi za ka ƙaru sosai. So nan kuma amfaninsa ana transfer, kamar misali wallet, kamar misalin kana da wannan site ɗin kai ma kana da USDT a ciki. So kana so ka tura ma wani abokin ka shi ma ya bude, kawai abu mai sauki, ba sai ya je Binance ko wani wuri ya sayi USDT sa ba. Kawai zaka zo kanan gurin din, in kai zaka sayar masa, kawai zaka zo ka danna nan haka. In ka danna kun ga transfer fund din, in ka taba shi haka kawai zai kawo ka anan. Zaka saka ID din shi wanda zaka turawa. Misali zaka tura mini USDT cikin nan gurin din, kawai misali sai ka zo kanan sai ka saka wannan ID din na kun ga gashi nan sunana nan sai ka sa adadin amount din da kake so ka tura mini. Nan sai ka zo ka sa pin ɗinka na transfer, sai ka zo ka danna transfer. Kawai kana dannawa zai fita daga wallet ɗinka zai kuma wallet ɗina. Ka gani, kuma in kuɗi zan baka, naira zan biya ka, in ma me to ya danganta. Kawai za ka iya kai transfer ko ma da waye za ka iya kai, matuƙar shi ma na da wannan wallet. To wannan amfaninsa kenan. So nan kuma shine da zaka ga team ɗinka, adadin mutanen da kai inviting, da kuma duk inda zaka cire referral link naka. So abu mai muhimmanci shine muka zo muka danna nan inda aka sa withdraw, in ka tashi yin withdraw kenan. So gashi nan zaka ga withdraw, nan kuma ga withdraw history. So zaka zo ka danna nan inda aka sa withdraw. So in ka zo ka danna nan inda aka sa withdraw, nan zaka sa adadin amount din da kake so ka cire, sai ka sa pin ɗinka na transfer, sai ka tura direct, zai tafi wallet address da ka je ka kai pasting ɗinta a ciki, zai shiga. In ma ta Trust Wallet ka ɗauko TRC20 dai, in ma ta Binance ne duka, wanda zan nuna muku a cikin application ɗin sai da zaka je ka saita wannan shi wallet address. So abun da ya kamace mu yanzu shine anan kawai za mu tafi mu je mu kan application nasu a Play Store, ku kalla application nasu. So yanzu bari mu je Play Store sai mu searching application din su, za ka yi kai downloading din sa, kai kai login ka shigar da bayanan ka bayan ka register ta. So yanzu kai tsaye bari mu tafi cikin Play Store ku gan shi. So kun ga gashi nan application din ga sunan da zaka zo ka rubuta ta yanzu, in ka rubuta kawai zai fita haka. So kun ga gashi nan ne na riga na downloading din sa, gashi ko duba za ku ga sama da mutum 10,000 sun yi download application din. Wannan sabuwar hanya ne da ake mining din USDT da kuma coin din su, kuma coin din su zai zo yi tasiri. Zaka iya ma in ma ba za ka yi wannan mining din ba kuma da sauransu, zaka iya ka je ka sai coin din ka holding din sa a cikin Trust Wallet. So zaka samu alheri sosai da sosai, amma in ka zo ka hada da wannan site din kai staking, so shi ma zaka samu alheri sosai insha Allah. So kamar da kuke gani a yanzu gashi kun ga wannan shine
a shi application nasu. To kawai ni na riga da na ɗauko shi, kai zaka zo ka install nashi sai ka danna open. So ni na riga da na ɗauko shi, kun ga gashi nan a already ina da shi. So idan ka tashi in ka zo cikin application din, kun ga gashi nan za ku ga home, dashboard, waye profile, waye da sauransu. So kamar yadda na muku bayani, nan shine inda ake sayan wannan hash power din, nan kuma shine inda ake transfer wallet to wallet, nan kuma shine inda za ka yi receiving. Kamar da kuke gani nan gashi nan wajen abun nan na coin din su, nan shine inda za ka sa wallet address ɗinka. Misali in za ka yi saka wallet address ɗin da yanzu za ka yi withdraw, kawai za ka iya zuwa mata cikin nan ka sata in ka danna nan haka. So kawai sai ka zo ka ɗauko wallet address ɗinka na Binance ko wata exchange ko waye TRC20 da duk exchange da kake amfani da shi, sai kai paste ɗinta a nan sai ka sa password ɗinka na withdraw, sai ka danna submit. So kana haka shikenan za ta hau kan wannan abun nan ɗin, da zaran ka yi withdraw kawai zai tafi. Nan shine team ɗinka da zaka ga yawan mutanen ka, da zaka ga yawan mutanen da kai gayyata. Nan kuma shine inda zaka ga yawan abun nan gift da ka samu waye da sauransu, kamar wani kyauta hakan nan dai da sauransu. So muka zo muka danna nan bangaren dashboard ma kun ga gashi nan ga bayanai ya sake fita, za ka samu abubuwa dai da dama haka a ciki. So wannan site din gaskiya za a samu alheri sosai da shi. So kar ka sake a barka a baya, ka zo ka yi register da wannan site din, sannan ka yi deposit ka fara aiki da shi. In kuka duba nan za ku ga bayanan su. So bidiyon na san zai yi tsawo amma kuma yana da matukan amfani. So wannan shine a takaice bayan da zan muku. Zan ajiye muku link na WhatsApp group nawa da kuma link din shi wannan site din zaka yi register. Idan kana da wani tambaya ko wani karin bayani abin da baka gane ba, za ka iya kai magana ta WhatsApp din, da za ka iya kai shiga group din. Zan ba ku contact address idan mutum yana so ya je ya kunna wannan coin din a cikin Trust Wallet ɗinsa, tun da yana PancakeSwap ne kawai zai je kunna shi. So duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya damu wani sabon